ai batan hanya labari na zuciya ai batan hanya ba zai wanke zuciya batan hanya batan hanya batan hanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya gaba ɗaya, ina 'yan kwalisa, ma'abota ado, masu rangada ado da hula, kaman al'ummanmu na Hausawa da Igbo su ne ma'abota sa hula. In dai kana neman hula, ko ka siye ta a ɗinke, ko kuma a ɗinka maka, garzayo tudun wada Soba wajen 'yan Zubairu mai hula. A gurin yana sai da huluna kala da kala. Yana wankin huluna kuma yana zana huluna kala da kala. In kana son ka ga an wanke maka hula kamar yanzu aka yi ta, kaga tana kyalkyali, tana sheƙi kaman walƙiya, garzayo tudun wada Soba inda aka fi sani da hayin kadage wajen M Zubairu Jos Road, daura da gidan Sufyan Hamza, Soba Local Government, Kaduna State. A garzayo a ko'ina ka sai kayanmu za mu kai maka. Ko ina kake, kayanka zai ishe ka, insha Allahu. Babu ha'inci, babu zamba, kayanka yana nan tare da kai. Muna sai da zararruka, muna sai da yadiddikan hulan. Duk kalan da kake so, muna da shi a M Zubairu. Na sarakuna ne, na hakimai ne, hatta rawani ma muna sayarwa. A garzayo sai kun zo Soba Local Government, Kaduna State. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma abota ado, Hausawa, Fulani, Igbo, Yarbawa da dukkan wani yare. Ga Fashion Desire, Alhaji Awali telan da baya daga alkawari. Idan Alhaji Awali ya ma alkawarin yau zai ma ɗinki, yau in ka dawo za ka samu ɗinkinka. Alhaji Awalu ƙwararre ne wajen ɗinki. Kai, jama'a, ku zo ku gani mana. Ina angwaye masu son su ci bikinsu da ɗinkunansu ba karya alkawari, ku garzayo ku zo shagon Alhaji Awali Tela. Alhaji Awali Tela yana nan a cikin garin Soba, kusa da bakin kasuwa ko inda aka fi sani da gidan Alhaji Alabra, opposite Alhaji Alabra House. Alhaji Awali Tela aiki kowane iri yana mariga, na sarakuna ne, na hakimai ne, na manyan masu kuɗi, kai kama har da talakawa, ba rena mutane. Alhaji Awali Tela bai da matsala da kowa, aikin cinko kake so ko aikin sama. Alhaji Awali Tela yana yi a shagon shi, ya tanaji ma'aikata wanda da ka zo da aikinka za a kama shi ba wasa. Akwai shi da ma'aikata, nagartattun ma'aikata. A shagon yana sai da yadika da shaddoji iri-iri na kowane ƙasa kake so, akwai a shagon Alhaji Awali Tela. Shadda, kai jama'a ku zo ku gani mana, ga sauƙi ga rahusa, da ya kalle ka ya san kalan da ya dace da kai, kuma za a ɗinka maka, ko na cinko kake so ko aikin sama ko aikin hannu, duka akwai ma'aikatan a shagon Alhaji Tela. Bai fa tsaya a nan ba, Alhaji Awali Tela hatta ɗinkin mata ma yana yi. Ma'aikatansa sun ƙwarai da gaske, a kowane irin aiki kake so za su yi maka, na mata ne ko na maza ne ko na yara ne ko na manya ko na ƙanana, kai ko da na jirajirai ne. A shagon Alhaji Awali Tela za a ɗinka ka ga yayi cif da kai, ba wai irin telolin nan bane wanda za su maka ɗinki riga ta shiga da ƙyar ko kuma kai ta yawo a ciki. A'a, Alhaji Awali Tela mai ɗinkin zamani ne, Fashion Desire. A zo a gwada shi ku gani mana. Jama'a ga numban mu nan a sama. To ai kai kana bani mamaki ne. Wato ran nan da na ce maka ka je gidan su Walan Umaru, ka ce mai ya zo. Wato magana ne ta yi zafi. To ran kai ai abin ne yanzu komai ma yayi zafi. Wallahi tallahi. Na je na same shi yana fama da ya za a yi. A gida? A gida da na matsa mai ya fito. Wallahi ranka ya in gaya maka da wani yaron shi ya fito, na ga yanayin yadda yaron ya fito, sai na ce to ba da ba za ta samu komai a gurin nan. Allah sarki, haka fa ta tashi. Abin ne a mulmula nan ne a mulmula nan, to amma kuma dai a ce fada ta zauna a ce
mutane a gari ba a samu komai da za a kai gida ba ai haka kame za mu fara yi kar hanya na domin mene nan duk wanda zai wuce ta anguwan nan ranka ne idan taki ne sai ya auna amma irin masara ne sai ya auna haka ya kamata ko ruwa ne sai mun diba ke ko ba ranka ne na magana kuna zazzare da kuna wani kallon mutane daga ina kuke ke kuna tafiya haka gandai kina tafiya wannan irin abu ko hijabi babu wake yan gidan wane ne matuku ne gidan malam Musa ne ya dai na ga sai wani kallon mu kake yi ya aka yi ne malam Musa ko malam Bala mai lilo ne gidan malam Musa ne malam Allah Musa Allah akbar to yanzu za ku ina kai tsaya tun daga nesa tun yanzu na kana kama kallona kaga kai mai gari ne ka rike girman ka tsofe da kai sun sa kallon mata to ce da wani ido kika ga mata ce kai yara yanzu ba su da kuɗi wallahi ba san da kuɗi yake ba ranka ne an suna biyan masu kace wando ai mu ma san abin da nake lissafawa ba a tarbo za mu gano abin yanzu ma Allah ya sa mu dace za ka biya haraji wannan ba baka bari kawai awo ka ce an gina ma Bala Isa! Ka Isa! ko sai na bi shi ne Kana ina? Shi kenan. Kullum ana faɗa maka ka gani ko? Ka gani dai ko? to ya za a yi yaran zamanin kenan walla koko mashin koko kun je wajen Menene ba zai ba har kwalla yayi. Kullum yaro shi ba shi da mai tafiya da dogon wando sai gajeren wando kan wani tsohon kwarto. Dan Allah da Allah me kake haka? ku rinka canza halinku kullum ku dinga sa ran kai da ya dinga bata lokaci yana ta fada akan ku ba za ku je gona ba Ka gani? Ka je ka duba ka gani in masu shanin nan sun gama ka zo ka dauka abinci ka kai musu don Allah. ka gani fa ranka dai Wallahi tallahi. ba a bulala ranka dai Haba da Allah. Ba abu. Ina lawan din? Shi ma kuma bari ka gani. Ko ina nan ma ko ba shi nan ma oho. Kai lawal. Kaji, abba fera. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Na gajiya. Lafiya lau. Ka ga mutumin ko? wannan sheke wallahi sheke ce tuwon gidan yasa wallahi Yanzu zan aike ka ne ina yaron nan wane ke da suna? dan gidan malaman to Habibu Habibu. Shi nake so ka nemo min shi. To shikenan insha Allah. Kaga daidai na ɓaci ko? Ka je ka nemo min shi yanzu nan. To dadi. Je fadi na neman shi. Insha Allah. kai ma za ka saki jiki kai irin na yan kwallo Bari su zo. Amin. Allah sa ya dace. amin Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa, ka dawo? Yawa hiwa. Kun gan shi? Allah ya yi. Allah sarki. Kai ne wane? Dan kai ne ne Habibu. Kai ne Habibu. Ina Habibu. Na ji an ce wai kana son gani na ne. Ba maganan wai da gaske ne. a fada wai a fada Kama mai da fadan ma aikin banza kenan. To ga na zo. Dan kai ne. To. Magana ne mai girma. Saboda naga kana nema ka tsallake wani waje ka faɗa wani waje wanda ba hurumin ka ba. ga ma yaro da kansa Ka gane? Me haɗin ka da wannan yarinya yar gidan malam? Dan kai ne budurwa ta ce Habibu. Budurwanka? Budurwa ta ce. To daga yau sai yau kar in sake jin labarin ka ce wai kana neman ta. Ran kai ne. Kai? Ka ji ko? Ne dan kai ne gaskiya ba zan Kai! iya. Gaskiya budurwa ta ce ba zan iya rabuwa da ita. fadan kake ma wannan gaddama haka Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba. Kai? Kalle ni nan. Kyar nake. Da ni ta nan iska ne amma yanzu na samu sarauta na dina wannan abu. ran kai da ai bai san kai bane ran kai da Dan haka kar ka yadda Shi yasa wallahi tallahi mu shiga tsiya da kai. shi yasa wannan Wannan wajen ba za ka yi dan bura uba ka je ka dinga tsambare? Dan kai in kana ta abin dan ka lawan budurwansa ce ita ma. Shi ma budurwansa ne. Akwai wani buta nan dan kama ruwa? kai da wannan nan ma yau za a yi To, ba je za mu zauna za mu sasanta. Habiba, amma fa kin mungun bani mamaki. A irin san da kika ma Habibu. Wai ke ne yau kike juya mai baya. Kin bani mamaki wallahi. ai na mai kisan an ce komai lokaci ne to yanzu da lokacin yayi sai gashi Allah ya kawo min canji dama ke da mama kuna ta faman ce min akan Habibu to yanzu mama ta daga tafiya
ta gani da Habibu ya zama tare sai ta yi mamaki. Ai ko na yi mamaki. Dan Allah. Har duka na fa kike yi akan Habibu. Dan Allah. Dan Annabi. Ki daina min maganar Habibu. Ni ki kawo dan Allah kake faɗa. Ki kawo na shanya miki me haka? Kayan ki ne ko nawa? Dan Allah ki kawo na shanya. Ba na so. Kin ga ki kiyaye ni? Ba na so irin wannan magana da kike mun. Ba na so. Ki haƙuri mana haba ki. Dala can ba ni. Dan Allah ba ni. Kayan ki ne ko nawa? Ki ba ni kayana. Haba kawata. Kin ga ki kiyaye ni ki fita daga idanuwa na. Ba na so na abu. To kawo na shanya. Wanke ki ne ko nawa? Ki haƙuri mana. Ki tuka mu kokon ne abuna. Wannan haka nake mu kayan ki ne ko na ni na wanke abuna. Ke ba jin haƙuri ne? Ba a ji. Haba mana. Kin ga ki kiyaye ni kin ga ki fita da idanuwa na an kulle. To shi na kana da yake ku Malam Isa duk irin wannan abin da nake faɗa maka kai ne babba ka rika gaya mishi duk inda abin da ya kamata a yi ka sani ba wai sai kun zo waje na ba shi da ya zo yana irin wannan abin ya kiyaye kuma wannan yarinya ya rabu da ita to ai baba saboda me kai idan ka ce ba za ka yi wannan yarinyan ba to zan saki wannan ai gaskiya ba zan iya rabuwa da wannan yarinyan ba sai dai ka saki ta sai dai ka saki wannan wallahi na to ai yaya to ai baba da gaskiyansa ya za a ce ka je ka nemi yan wannan yarinya da girman ka da komai baba ai za mu ji kunya saboda Allah kamar yan wannan yarinya ka gani ni dai ba ka yarda in baka yarda ba to shikenan gaskiya ne sake wani to shikenan wannan magana ina to shikenan Allah ya sa mu dace baba to lawan na'am daji ai ta wasu ko sai mu je mu karisa wa alaikum salam mu karisa wannan aikin tunda ka ga da shanin nan sun yi daga can guntu mu kuma sai mu je mu rike ina isan yaya gona za mu je wajen nan da wannan yaran ba su gama noman nan ba shine za mu je mu karisa ai za mu gama shi kafin rana ta fada ko noma kuma daji gona mana a yaya kai kuma kafin dai daji dai gaskiya ana wannan rikicin kuma ka ce jama'a gona ni dai ba kawo min yarinya na bane gaskiya ba zan ƙara zuwa mana la ila illallah wace wannan magana an riga an gama magana kuma na ce ba ka ba ita kuma to na hana ka yarinya kuma shine sai ka ce ba za ka je gona ba gaskiya ban je ba waje ba irin naku ba ku bari mutane su ko da yake da abu yayi abu ta yanka ma ni gaskiya ne ba iya ba za ka ba gonan nawa ba za ka ba saboda na hana ka yarinya shikenan wai a ce yin kwana-kwanan nan mutumin nan ya zo garin nan amma har ya gane ku ba yaran ƙauyen ke bai ake da wani irin wannan abu do Allah da annabi ƙauyancin kenan ga su nan ga shari ya zo yana kawo ƙaransu wallahi tallahi to menene aka yi haka maimakon ku zauna ku natsu in kuka ga bako ku zo fada ku kawo bayani bako ya dira mu za mu rike shi kafin yayi wani motsi mun yi duk abin da za mu yi akan shi kai ran kai dade kana ta faman cika kana batsewa kana wani juya rawani kana maganganu marasu daɗi wanda yake faruwa ne ka gaya mana me yake faruwa kana ta wani baya kana ta bi bayan gida ka yi magana to an kawo karan ku akan Habiba ko ba kai bane ran kai dade in ka ƙara magana akan Habiba in ban daga kana nuna mu Allah na dan kwala ka kai ka ƙara maganan Habiba nan na rantsa da girman Qur'ani akan Habiba ko ba wanda ba zan la ilaha kai ina da sha ta safa ne da alama wayo cikina kai yaro kwantar da hankalinka kwantar da hankalinka to wannan za mu cire shi a wannan layin yanzu wannan za mu yi mashi zama nashi na kanshi ƙwarai kuwa saboda na ga shi ya zo da girgidi